Shan taba sigari abu ne da ya zama ruwan dare a cikin al'ummarmu, duk da cewa an san tana illatarwa. A cikin wannan bidiyo za mu yi duba akan waɗanne sinadarai ne ke konewa a cikinta da kuma illar su ga lafiyarmu. Kafin mu nutsa a cikin wannan bidiyo, bari mu yi magana akan manya-manyan sinadaran sigari guda biyu. Waɗannan sinadarai su ne tar da nicotine. Nicotine sinadari ne da ke taimakawa wajen saurin isar da saƙo tsakanin ƙwaƙwalwa da gangar jiki, wato ana kiransa da stimulant. Zuƙansa ke da wuya, cikin sakon 6 ya isa ƙwaƙwalwa, inda yake jawo rage damuwa da inganta yanayi, wato yake improving mood. Yakan taimaka wajen sanya natsuwa, kuma yana da matukar kamu, wato addiction. Dalilinsa ke sa rabuwa da shan taba sigari yake zama mai matukar wahala. Tar kuwa wasu nau'ikan sinadarai ne da suka cakudu a cikin hayakin, da suke samar da sinadari mai danko da ke lullube huhu ko wasu sassan jiki kamar haƙora. Wannan sinadari kunshe yake da adadin carbon monoxide mai matukar yawa da sauran wasu chemicals da ke illata lafiya da rayuwa. Waɗansu daga cikin sinadaran da taba sigari ke kunshe da su sun hada da caramel, menthol, sugar, cocoa, vanilla, clove stem oil. Wasu na iya cewa ai muna shan sugar, muna shan cocoa, muna shan menthol, menene matsalar su? Kwarai haka ne, amma ka tuna ba ƙona su ake yi ba. Waɗannan sinadarai idan an ƙona su suna shiga yanayin da ake kira chemical change. Wannan chemical change ɗin kan iya illata lafiyar mutum. Ga misali, chocolate abu ne mai daɗi, amma idan an ƙona koko yana samar da bromide gas. Bromide gas ba an samar da shi bane don ɗanɗano, sai dai domin ya buɗe hanyoyin wucewar iska, ta yadda zai ƙara sa jikin mutum zuƙar sinadarin nicotine. Hakanan sinadarin menthol ba an sa shi bane domin ɗanɗano, an sa shi ne domin ya ƙara taka rawar gani wajen taimakawa a iya zuƙar tabar sigarin a sauƙaƙe. Bayan waɗannan ga wasu sinadarai guda 7 masu matuƙar illa ga lafiyar mutum. Na ɗaya, carbon monoxide. Carbon monoxide sinadari ne mai kisa. Wannan sinadari shine abin da ake samu a cikin hayaƙin da mota ke fitarwa. Akwai adadinsa mai matuƙar yawa a cikin hayaƙin taba sigari. Daga cikin illolinsa ga lafiya sun hada da yana iya janyo ciwon ƙirji, yana iya sanya jiri, tashin zuciya, amai, fita hayyaci da kuma rashin natsuwa. Na biyu, hydrogen cyanide. Wannan sinadari ne mai matuƙar illa da ake amfani da shi wajen sarrafa takarda, plastic da kuma textiles. Daga cikin illolinsa ga lafiya sun hada da yana sa ciwon kai, rashin kuzari, jiri, yana sa jijjiga wato seizures, sauyi akan yanayin bugawar zuciya. Idan kuma abin ya ta'azzara yana iya sa mutum har ya iya suma. Akwai amai da kuma ƙarshe ma yana iya kisa mutum ya rasa ransa. Na uku shine polonium and lead. Waɗannan biyun na daga cikin radioactive chemicals da ke cikin hayaƙin taba. Babbar illar su ga lafiya ita ce suna janyo kansar huhu. Na hudu, ammonia. Ammonia sinadari ne da ake samu a cikin taki da ababen tsaftace muhalli. Illarsa ga lafiya ita ce yana lalata huhu, yana kuma iya janyowa har a rasa rayuwa. Na biyar, arsenic. Wannan sinadari ne mai matukar illa da ake amfani da shi wajen gubar bera. Daga cikin illolinsa ga lafiya sun hada da yana janyo kansar koda, hanta, mafitsara, fata da huhu. Na shida, formaldehyde. Wannan sinadari ne da ake amfani da shi wajen adana gawa, wato gangar jiki. Illarsa ga lafiya ta hada da yana irritating na idanu, hanci da makoshi, yana kuma janyo tashin zuciya, yana kuma janyo kansar hanci, wato nasal cancer.
Na 7, benzene. Wannan sinadari ne mai matukar illa wanda yakan iya janyo kansa, yana ƙara haɗarin kamuwa da kansar jini, bugu da ƙari kuma yana lalata central nervous system, wanda dalilin hakan kan jawo matsaloli ga lafiya da dama kamar su mutuwar ɓarin jiki, convulsions, kyarma wato tremor, jiri, fita hayyaci da kuma rashin bacci. Wannan kaɗan ne daga cikin illolin taba sigari. Abu mafi mahimmanci da za ka yi wa kanka shine barin shan taba sigari. Kalli bidiyon da na yi game da hanyoyin da ake bi wajen rabuwa da shan taba sigari. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare mu, amin.